abinda Amara ta umarce ni da shi kenan. Ka kai su bakin hanya. Umar, Amara na son ka gaskiya. Ka rike amana. To shikenan. Idan kika je ki tabbatar mata da cewa kin isar da sakon ta baki. Kuma ki gaya mata mun gode. Allah ya saka da alkai. Kuma Allah ya ba ku ikon rike addinin nan da muke yi. Mun gode. Addinin ku ya taimake ku. Amin amin. Allah zai taimake ku. Mun gode da irin gudunmuwar da kuka ba mu. Allah kuma ya ƙara sa ku gane. Ku fahimci addinin mu addinin gaskiya ne. Ba ku fitar da ku daga cikin ganin nan ba. Amin. Mun gode. Ka fita da su bakin hanya. An gama. Anan zan bar ku domin anan aka umarce ni da in bar ku dan haka ka kalli nan kaga wannan labin na ganshi shine zai kai ka har hanyar da za ta fitar da ku daga cikin wannan gari sabanin saba mata kuma zai jefa ku cikin halaka dan haka abin da nake so zan gaya muku kenan domin ni iyakaci na nan wurin aka ko ta tambaya dama da nake so yi maka wannan sarki na ku da irin sarki kai saurara ka ji sarkin mu duk duniyar nan ba matsafin sarki kamar shi kuma bari in gaya maka mugun sarki ne ina mai tabbatar maka wannan magana haka yake ya tabbatar min da haka saboda babu wani mahalukin da ya taba ya kusanci wukan nan har ya kai balle har ya kwance ta a jiki tunda nake ba a taba samun wani mahaluki da ya iya cire wannan ya kwance ta a jiki to bari in gaya maka ita wannan wuka baya da ya samu sa'an cire ta a jiki
ya ba mu labarin bai samu sa'an cire ta a cikin kubanta ba. To shine abin ya ba mu mamaki. Na tabbatar da kamar wuya gurguwa da aurensa. Ni ma na san cewa ko da ya samu nasarar ciro wannan wukan a cikin shi ba zai yiwu ya cire ta daga cikin kubinta ba. Kuma na yi mamakin cire ta ma a jikin shi dai. Na yadda. Da ya cire wannan wukan da ke jikin shi, na tabbata da ba wanda zai kusanci shi a ciki. Ni ma ina so in tambaye ka menene sirrin wannan. An samu sa'a na an kai ni a mace ban samu damar ciro wannan wukan ba. To ina gaya ma da ka samu sa'an ciro wannan da hannunmu ba zai fi su kai ga ya zo cikin ka ba. Babu komai. Mu ai halaccin da kuka nuna mana babu abin da za mu ci sai dai kawai mu nuna kuka da ce mu kuma gode. Wannan labu uku ka bi shine zai fitar da ku har inda kuke so ku tafi, ya fitar da ku a cikin wannan gari. Kamar yadda na gaya maka, sabanin saba ma wannan hanya shi zai jefa ku cikin wani hatsari. Don haka idan har haka halinku yake, to wannan ya nuna mana cewa tabbas addinin ku gaskiya ne. Mun gode. Na baku lafiya. Kuma Allah ya sa ku gane irin abin da kuka yi mana. Allah ya addinin ku.
ba za ta yi mana abin. Gashi sarki ya kusa dawowa. To ai gashi ka ce sarki ya kusa dawowa. Na san abin da zai. Ka dai ƙara binciken abin. Ka sake jin maganar nan abin. Sai na ga dawowar fadawa tukunna. Idan askarawa na suka dawo sai in san me zan yi. Kafin sarki ya dawo. Sarki ka gafarta mini ban san yadda aka yi ba. Koma gida. Yanzu ya kuke so in yi da sarki. Eh kun bari sun gudu. Amara, ba ki san yanda suka yi ba. Amara, ba ki gan su ba ko? Ba ki san yanda suka yi ba? Sarki ka gafarta mini. Abinda nake so da ku, ku shiga gari, ku bi daji-daji duk wani ƙauye da yake kusa da mu. In ku tabbatar suna nan ku yaƙi garin. An kama! Abin bauta ya ƙara ma da saurara. Na gode. Kuce! Baban sarki, me ya sa kuka bari ya tafi? Amara. Ban san me zan ce masa sarki ba. Ina fatan ba za mu samu matsala. Babu za a samu matsala. Abin bauta ya kiyaye su. Gaskiya. Ya saƙon da na ba kin gaya mishi kuwa? Na gaya musu. Sun ce musulmai ne su ƴan garin Duguduwa.
tarihin su shi'umi ne. Suka bani tarihin su, naji ko abin mamaki daga ciki. Sosai da sosai. To shikenan, nagode. Sarki zai dawo. Gashi sarki ya kusa dawowa, ba gan su ba.